Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan sabuwar channel mun buɗe ta ne domin ɗora muku fina-finan Indiya, insha Allah, da labaran Kannywood da fina-finan Hausa, insha Allah. Da wani fim sabo da ya fito, insha Allah, za mu yi ƙoƙari mu ɗora muku shi a wannan channel. Da farko dai ka manta da danna mu subscribe, sannan ku danna mu alamar ƙararrawa. Mun gode sosai da sosai. Wannan channel dai mun buɗe ta ne don ɗora fim Indiya, wato a sakamakon wancan channel ɗin ta samu matsala na wani ɗan lokaci. Insha Allah wannan channel nan ne za mu ci gaba da harkokinmu gaba ɗaya. Za mu ranga ɗoro fina-finan Indiya sabi. Insha Allah fim ɗin nan Fansa ma da ya fito ta wannan channel ne za ku same shi, wato ko kuma wato wannan fim ɗin namu, wato wannan fim ɗin namu na muka bakin na uku. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan channel. Insha Allah da zaran ya fito za mu ɗora muku shi a cikin wannan channel. Mun gode, kar da ka manta da danna mu subscribe, da zaran mun ɗora sababbin abubuwa za a sanar da kai.